yan tub din nan ta miliyan 7 ne ya arhan ba ta miliyan 7 ya karama da dan gidan nan da za a shata a gina a jigawa a cikin dutse ko na miliyan 9 ma ka dan gegara kan kai kuɗi kan dai Allah ya sa kai kuɗi. Dan wasan Hausa ne ina da mamasau malaman ma Alhaji Leko Doran ma ja karo da goma tambaya dan kurma darmu katako da Ahmed Hassan Hutsigal Balaraba ta Kaduna Kabuwaya Alaba Ladibu Furu Balan Zulkibin Muhammad Yawate Kulu Kaura Ibro duk suna kabari kwakwanci. Yau in kai makaɗi ne ina shata ina ɗan ƙwairo ina sanan ɗan ƙwairo mamman duka mamman lalla sa'adu bori haduna uji alama kako hassan waya auda na gwagwa ɗan tsoho mai garaya garkuwa a jilu ina shago ina ɗan alaci ina sule gurgu duk suna kabari kwakwanci. Yau duk kudinka ina sallau musa ina mai kaho ina zubairu bello ina zakari mai gora ina alhaji na baba badamasi tsakanin kano da abuja gida 3,000 ibari ko kusa bai ɗauka ba ka yi taɓa kabari. Duniya mi yanzu haka ana can ana haka kabarin wani ƙarshen ta yadda muka yi ido faɗar da wani ana wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama in Allah ya ga dama ta maka kuɗi to sai ya baka kuɗin ya hana ka ci kuɗin kuma lafiya kai ne Amerika, Ingila, China, Thailand, Gabon, jiragen sama, kuɗi a Suzula, kuɗi a banki, kuɗi a durowa, cacin tireloli a dangwali yawo a tusa. Idan Allah ya soka wahala tayil ɗin da ka sa a banɗaki saboda wanka da ka taka su sai asibitin kuɗi alhaji ya faɗi ana zuwa sai a ɗora ka a na'ura likita sai ya ɗan janjaba sai ya soke ya ɗan dandan naka dama janjaba biyu na warkewa za ka yi likita sai ya ce to alhaji ka samu matsala ta paralysis za ka warware amma dole ka kiyaye wajen cin abinci kar ka dinga cin kaza banda zaki banda maiko banda jan naman sa lai to in ya so rahin mutunci ta zai ka dinga cin zogale ya fuka ba a gidan uwarka zogale ya fuka ba dan mijin uwarka har da wani za a yi bikin ranar masu cin zogale ranar bikin mahaukata dai ba abin da zogale yake banda maganin yunwa duk shi ko roma daga ƙauye. To ashe kaga shi yasa aka ce alkiyama ta kusa domin annabi ya ce idan alkiyama ta gabato wawa zai zama mai mulki waye wawa jahili mataimakin shugaban kasa ne ya kasa kai fatiha wanda ya kasa kai fatiha ina musulmi to ba gatari ba diga ne malam ka san yadda za ka ɓoye tiriliyan 100 ka lafar da ita amma baka iya sallah ba to shi nama da sambo ta ce ta fito sarari amma a manyan ƙasar nan wani ko da ɗan gariyo ka rada shi kulhu wallahi wannan sai dai ɗan gagara to kana ina wani gwamna ya zo gaisuwa sarkin Kano ta yake inna lillahi wa inna ilaihi raziquna to ai dama jahilai ne shi yasa ka kasa ta shiga ba shi jahili kamar garin rogoyi da ka ba mai ruwa sai ya haɓaka shi yasa kaga da an shiga masifa mutum ɗaya sai iwawa shi abinda yanzu kwanan nan wani ya kai wa Buhari kuɗi abinda aka yi same kudin naira tiriliyan 8 tiriliyan 8 shi kadai ikai algafa da mala ba a san irin ba dakalar da yi ba to tiriliyan 8 kaga shi kadai kenan ya ɗaya budget din kasa na shekara 2 tunda budget din nawa ne tiriliyan 4 ake ko na bana budget din da aka yi bai kai tiriliyan 4 ba tiriliyan 3 ne da rabi da dan wani abu amma ga mutum daya ya sace budget din Najeriya na shekara 2 amma ka kalle ma a firgice ha kurin za a ga mutum yana tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci ko ga mutum akan kwana wallahi da ina da jaka uku na kwana a ƙauyen nan alazi nan haka bai wajen gaban daga nan ya wajen ya firgita kuma tun mun shiga yanzu ka duba matasa duk duniya matasa ba su ne ƙashin bayan al'umma ba amma yanzu sai ka ga matashi ba mu da wani communication duk masu kuɗin mu billahi lazi la ilaha illa duk wannan da babban masu kuɗin da zaka je ai muna taimako ai alhaji ta ido ya gina masallaci na rantsi da girman alqur'ani ido 60 wallahi tallahi ba da kallar da masu kuɗin suke to ya fi taimakon da suke yanzu duk masu tankunan man ba su suka jefa bala'in wahalan mai ba duk wanda yake da sa hannu a matsalar mai tankin man na tura shi a
ara na ga na faɗa wani leko malam ka san ko ni waye na ce mani ne kai ka san ni abin da yasa ba na tsoro saboda ni dama a wahala na duniya dan da kuka na zo Allah malam ta ga nan ka zo ku kana kuka ai ka san ka faɗo hau yanzu ko mutum ne yazo nan yana kuka ai kaga ba kalau ba inya da ka faɗo da kuka sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya masifa biyu daga nan tsidin sai ka je ka a ruwan zafin wanka masifa uku daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura kashin haƙori kyanda a kamo shi a mai kaciya ka ji wata masifa kuma da ka zama dan kwage sai ka zama baka ji kashe kadangaro kamun gafiya docin ka mushan dan tsako sai an kwace daga hannunka a kashe kadangaro sai a awa uku da ka zama saurayi sai ka firgita nema Legas, Fatako, Anace, Kano, Kaduna kai ta garauniya a rana da yan dila daga nan sai a yi ma aure yarinya ƙarama ta kora ka Abuja ko a ƙauye ka ji mutum ya ce ni gaye ne ku yi wa shege aure ran da ya dafa cibiyar dumbun ai kaga ya firgita duk ba iyali ne suka firgita mu to wallahi tallahi kar ku je ku tafi wuta saboda annabi ya ce idan alkiyama ta gabato Allah zai masu kuɗi dankam amma masu kuɗin za su haukace amma abin da yasa za ku dinga raban masu kuɗin saboda ba sa duka amma in ka auna masu kuɗin mu za ka ga yawanci duk sun haukace yanzu mutumin da ya tada tiriliyan 100 tiriliyan 100 ai kaga kawai abin da ya rage ya riga duka to ka sai me za ka saya to ai abin mamaki ne malam tiriliyan 100 malam a siyo shinkafa tiriliyan guda a ajiye ta tsakanin Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina sitin na Madina Dambu Madina Dawaci Jigawa ta ci Kaduna ta ci Katsina ta ɗiba shinkafa tiriliyan idan mun cinye ta a shekara 10 Allah kada ya sa in je gida lafiya yanzu ba mu isa mu cinye shinkafa tiriliyan 1 sitir hudu a shekara 10 ba na rantse da girman Allah tiriliyan miliyan 1000 shine biliyan 1 biliyan 10,000 so duk kai in baka san tiriliyan ba da Hausa malala gashin tunkiya shine tiriliyan guda inna lillahi to yanzu ga misali a bata tiriliyan naira miliyan 1000 ba shine biliyan ba to ka dauki naira biliyan ɗaya ka tasa ta a gaba ka daina sana'a a biliyan ɗaya kullum ka kashe 33,000 in ka buga kuɗin a kwakuleta zai nuna ma a shekara akwai kwana 360 naira miliyan 1000 shine biliyan kenan a biliyan ɗaya kullum ka kashe 180 in ka buga kuɗin a kwakuleta za ka ga a shekara muna da sanar ko to sai ka shekara 110 kuɗin zai ƙare da rago naira 60 da naira 3.5 wallahi san haukace shi yasa in haukan ya motsa sai mutum ya tura Ingila a siyo mai kare a ga mutumin da ya tura a siyo mai kare kuma ai kaga ba mutum a siyo karen a ɗoro karen zumu a jirgi kare ya siyo kare ko mutum ya shuka fulawa ya ce ai ta bata ruwa ita ba rama ba ita ba ai ta bata ruwa kuma in haukan ya motsa sai ya fito da kujera ya dinga kallon fulawa wai tana ƙara ƙwarin ido yanzu mai yasa kaga duk wani munafiki akan baharin nan kamar an ji kaburi a garin nan a nan garin fa akwai malamin da ya rantsuwa yace inda yana da rayuwa Buhari ba zai mulki ba Allah gafata malam aka dinga addu'a ana addu'a mu kuma muka ce in Allah ya yarda sai Allah ya kawo sauyi a Najeriya maka ɗebi malamai maka taho maka na malaman Nijar irin garadan nan a naira 60 sai su kashe mutum wallahi yan Nijar ne su ba hayinci yan suka tinga zabgaya sun sai kana waye ya isa sai ba hayinci ya ci tuwo maka gama maka daure Qur'anin a maka jafa dandama maka hada da a'udhu billahi min iblis dunya wa a'udhu billahi min maridid dunya inna a'dayna kalkau laqad kau wa tamat yanzu baka ga mana a ranka ya dade a gida ya aika
yanzu baka ga munafikan nan masu ɗan gemu ba da su da inyamurai ƴan uwansu, masu ɗan gemu da inyamurai ƴan uwansu, ai kaga sun ki Allah ya so kuma. Kan ai zaben Buhari duk malaman da kaje yana faɗa ba yana Allah jaba mana abin da ya fi aiheyi, a jaba mana dan malafa ne. Ciwon ido sai hakuri arna ka kallon da kyau ko za a jaraba ne a hanya. Dan iskan ƙarya. Wallahi talla. Yan tub ɗin nan ta miliyan 7 ne, ya arhan ba ta miliyan 7 ya karama. Da ɗan gidan nan da za a shata a gina a Jigawa a cikin dutse ko na miliyan 9 ma ka ɗan gegara.